Assalamu alaikum mai sauraro. A yau ne za ka ji irin bitumin da gwamnatin Najeriya ta siyo domin gudanar da harkokin tsaro. Arziki ya ci uban nada. Idan yau ne ka fara zuwa tashanmu mai albarka mai Abaya 24 TV, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barkanka da zuwa wannan tasha, mun gode da ziyara. Shirye-shiryen kai tsaye. Majalisar Dattijan Najeriya ce ta ce ma'aikatar sadarwa ta kafa wata cibiya da za ta riƙa aiki da butumi wanda zai ringa aiki da basirar na'ura domin kauda matsalar tsaro. Najeriya dai tana fama da matsalar tsaro, musamman ma in ka fuskanci masu garkuwa da mutane, wayanda za su ɗau mutane sai an ba da kuɗin diyya tukunna a sako su. Ga fama da hare-haren 'yan bindiga musamman ma arewacin Najeriya da masu ikirarin jihadi wanda suke arewa maso yammacin ƙasar nan, watukun wayanda ake wa laƙabi da 'yan Boko Haram. Kimanin ɗalibai 1000 ne 'yan bindiga suka kwashe arewacin Najeriya tun daga Disambar 2020 har ila yau. Mai sauraro, yanzu za ka ji irin hukuncin da gwamnatin Najeriya da majalisa suka ɗauka tun daga wannan hare-hare da sace-sace da suke faruwa a ƙasar Najeriya. 'Yan majalisu dai sun ba da goyon bayan a je a siyo robot, wanda kuma gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, aka je aka siyo butumi wanda za su fara aiki nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Mai sauraro, idan yau ne ka fara zuwa tashan nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barkanka da zuwa mai Abaya 24 TV. Mun gode.